Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 22. Nasirin tana kokarin kare ta. Sultan ya sa hannu ya fusgo Nasirin ya watsar da ita gefe. Hakan ya sa ta faɗi akan hannunta. Har hannun ya wani irin ƙara. Nasirin ta fasa ihu ta zube a wurin. Hakan ya jawo hankalin Sultan akan abin da zuciyarta ta jawo masa ya aikata. Cikin tashin hankali ya ƙara ta wurinta. Yana jijjiga ta. Abin da bai sani ba. Tuna hannunta ya gurɗe. Idan ba karaya ba, gocewar kashi. Hafsat kuwa sauri ta yi ta bude kofar ta fara a jikin Umma. Da suka gaji da bugun kofar, suka tsaya jigun-jigun. Kuka take yi sosai, saboda duk ta gigice. Ga jini ta gefen bakinta. Haka jikinta duk ya farfashe saboda duka. Umma ta zura kanta cikin ɗakin nasa, sai dai a yadda suka ga Nasirin. Sai sa kowa tsaya kallon ikon Allah. Sultan gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Girgiza ta kawai yake yi, yana shafar kanta, amma babu ko alamun motsi. Cak ya ɗauke ta, da nufin kai ta asibiti. Umma ta harare shi ta ce, gidan uban wa za a kai ta? Masa ajiye ta, babu inda za ka je da ita. Ai shi mai zuciya ƙarshensa da na sani ne. Mayar da ita, ki zaki ya samu ruwa a watsa mata. Yadda Hafsat ta sha wahala, ita ma sai ta ɗanɗani wahalar nan. In ban da ka raina ni, saboda ina zaune a gidanka, shi ne za ka tasa ƙanwarka da irin wannan duka kamar ka samu jaka? Kawai Umma ta sa kuka. Hankalin Sultan ya sake tashi. Ganin mahaifiyarsa tana zubar masa da hawaye. Dole ya mayar da ita ya shimfiɗa ya karɓi ruwan da Zakiya ta kawo yana shafa mata a hankali. Daga kansa yayi yana son roƙon Umma, mahaifiyarsa, ta yi haƙuri ta bari a kai ta asibiti. Sai dai duk sun watse babu kowa a kansa. Mayar da idanunsa ya sake yi kan Nasirin, ya rasa me ke masa daɗi. Ganin tana motsi ya saki ajiyar zuciya da ƙarfi. Nasirin ki yi haƙuri ki tashi. Ban san lokacin da na aikata miki hakan ba. Bai kamata ina ɗaki da matata, ƙanwata ta faɗo ɗakin babu sallama ba. Idan na barta, hakan za ta ci gaba. Har ta zo wata rana ta aikata hakan a inda za ta yi da na sani. Yi haƙuri Nasirin. Ƙoƙarin tashi take yi, ta ji hannunta ya riƙe. Wani azaba ya ziyarci ƙwaƙwalwarta. Ta fasa ƙara. Da sauri ya mayar da ita ya kwantar yana shafar gashin kanta. Nasirin kin faɗa kan hannunki. Akwai matsala a hannunki. Ki bari zan kira mai ɗori yanzu ya zo ya duba ki. Ina tunanin karewa kika yi. Yadda hannun ya saki. Nasirin ta mayar da kanta ta kwanta. Sannan ta yi magana a hankali. Allah ya rubuto sai hakan ta faru. Ka daina tayar da hankalinka di. Babu wanda ya sai kai ce faruwa hakan. Tana magana tana cijewa saboda tsananin azaba. Bai iya furta komai ba. Ya miƙe ya barta a nan yana tafe yana sake waiwayo ta. A falo ya samu Umma. Tana ba Hafsat taimako. Bai dube su ba. Yayi waje abinsa. Hakan ya sake ƙona Umma rai. Yana fitowa ya tashi ɗan sanda ɗaya ya tura shi ya zo da mai ɗori a duba Nasirin. Yana dawowa ya sake wuce su Umma ya nufi gun Nasirin. Domin har yanzu yake yi kamar ya fusgo Hafsat ya shiga da jiganta. Tana nan yadda ya barta. Sai rinsa idanu take saboda zafi. Mayar da kanta ya yi jikinsa sannan ya manna mata tumba a goshi. Ina son ki wife. Cikin rufewar idanu ta ce, ina son komai naka ji. Zan iya jure komai. Idan hakan zai faranta maka. Jiya kamar ba a taɓa gaya masa kalamai masu sanyi irin wannan ba. Ga su dai ba su da yawa, amma sun gamsar da shi. Zakiya ta shigo take gaya masa zuwan mai gyaran. Ya ce bari ya fito da ita. A hankali suka tako zuwa falon. Umma ta zabga musu harara. Ya kau da kansa zuwa gefe. Yana jin damuwa a can ƙasar ransa. Da za a fara kama hannun Nasiru Sultan sake ta yana son ficewa. A lokacin da ita kuma ta rike hannunsa sosai. Duban mai gyaran ya ce masa, zan ɗan fita. Ba zan iya tsayawa a gyara hannun a gabana ba. Umma ta ce, wallahi a gabanka za a gyara hannun. Ashe kana da imani akan matarka, akan ƙanwarka kuma ko a jikinka. To sai ka tsaya an gyara hannun. Sai ka haɗi zuciya ka mutu. Yar gwal ɗinka ta samu matsala. Sultan dai bai ce komai ba. Ya koma ya sake rike ta sosai. Ya yi magana a hankali. Wanda ita kaɗai ta ji me yake cewa. Sai ko mai gyaran da ya ɗago yana duban cike da sha'awa. Wife, kada ki damu. Babu inda zan je ina tare da ki. Nasirin ta dinga ɗaga kai alamun taji. Ana riƙe hannun. Sai iya bakin ƙoƙarinta. Domin ta daure. Abin ya ci tura. Dole ta gunga kuka tana fulki kanta. Sultan ɗin kaɗai ya isa ya riƙe ta. Idan ba haka ba, riƙe ta sai wanda ya ci ya ƙoshi.
Umma suna nan zaune ko kallo bata ishe su ba. Sultan kuwa je yake kamar naman jikinsa ake yanka. Sai ta kai ya dago yana duban mai gyaran ya ce, don Allah ka yi mata a hankali. Mai gyaran ya yi murmushi yana kallon tsantsar kauna. Shi bai taɓa yarda akwai irin wannan sa tsakanin mata da miji ba. Sai yanzu da idanunsa suka gane masa. Ka yi haƙuri yallaɓai. Idan aka ce za a tsaya lallaɓawa ba zai yi kyau ba. Gocewar ƙashi ne. Sultan ya kau da kai ya ce, duk da haka ka yi a hankali. Mutumin ya amsa yana murmushi. Ya ci da abin da yake yi. Ana gamawa Nasirin ta suke ajiyar zuciya. Ta laluba ta kamo ɗayan hannun Sultan. Ta yi magana a hankali cikin sanyinta. Ji ka kira min Naufal. Don Allah ka kawo min Naufal. Tausayinta ya sake cika masa zuciya. Kama ta kamar ya ce ta kukan. Ya ce, to ki daina kukan. Insha Allah zan tafi da kaina in je in kawo miki shi. Tana son ta daina kukan, amma wahala ta hana ta. Don haka ta sake cewa, Di, ka samu min maganin barci. Idan na sha zan ji na jin raɗaɗi. Ya so ƙwarai ya zolaye ta, akan idan ta tashi haihuwa ya za ta yi. Sai kuma ya ga idan Umma gaba ɗaya a kansa, don haka ya basar, yana duban Umman. Ta kau da kanta, wanda ke nuni da cewa alamun haushin shi take ji. Yana son ya gama da Nasirin ne, kafin ta sauko, sannan ya je ya lallaɓa ta. Da ƙyar Nasirin ta iya tashi, ya kai ta cikin ɗakin ta. Shi ko mai gyaran, ɗan sandan ya sallame shi. Tana kwanciya ya ce, wife, ranar haihuwa ya za mu yi kenan. Likitoci ba za su bari in zauna kusa da ke ba. Bari ya rike hannunki. Nasirin ba ta san lokacin da ta saki murmushi ba. Ya sunkuya daidai fuskanta. Ya gaya mata kalamai a hankali, kuma ya dinga hura mata iska a fuska. Tana jin kasala tana shigarta, haɗe da barci, wanda bata san lokacin da barcin ya yi awon gaba da ita ba. A fili ya ce, Allah ya baki lafiya wife. Ya sumbaci goshinta ya fice. A falo ya samu Umma da Hafsat. Fuskar ta kumbura gwanin ban tausayi. Har zai wuce, Umma ta ce zo nan, ina son magana da kai. Babu musu ya dawo ya zauna yana duban Umma. Sannan Umma ta fara magana. Ka ji tsoron Allah Sultan. Ka gaya min mai Hafsat ta yi maka. Haka da zafi, har kai mata irin wannan dukan. Gaya mun me ta yi maka. Idan babu laifin da ta yi, tsabar mugunta ce kawai, ka gaya min sai in ɗauki mataki. Sultan bai ji daɗin da Umma za ta yi masa magana irin hakan a gaban su Hafsar ba. Wannan kamar ta ce gobe su sake aikata irin laifin ne. A natse yake magana, kamar babu abin da ke damunsa. Umma ina ɗaki, yarinyar da ta faɗo min babu sallama. Tiya za a yi da girmanta, ta dinga shigo mutane babu sallama. Ashe karatun addinin, da yadda kika ba mu tarbiyya, akan ko falo ne ba mu isa mu shiga ciki babu sallama ba, bai yi mata amfani ba. Shi yasa na koya mata darasi ta hanyar nan. Umma ta zaro idanu. Shi ne dalilin wannan duka? Ani ne da san sata ta yi maka, ka kama ta da duka irin na barayi. Sultan, ka fito ka gaya min kawai, ka fi son Nasirin akan Hafsat, ko kuma ka gaya min baka da gaskiya, sai sa kake tsoron a shigo maka ɗaki babu sallama. Sultan da ya yi shiru ba tare da ya sake furta komai ba. Kafe kan wasu da idanu ya yi, yana jin tausayinta yana ratsa shi. Bai kula irin ɓarnar da ya mata ba sai yanzu. Ta tsora ta yi sosai, domin a yanzu ɗin ta tsorata da shi sosai, domin ko a yanzu ɗin ta kasa sakin jikinta. A falon haka ta ƙi yarda su haɗa idanu. Ita kanta madarrawar kai Zakiya ta shiga hankalinta. A hankali ya kirawo sunanta. Wannan shine karo na farko da kallon Rahama ya haɗa ta da yayanta. A hankali ta ɗago, hawaye suna sake bin idanunta. Da ƙyar ya kira ta, da kai ya kira ta. Ta matso jikinta yana rawa. Hannunta ya duba zuwa fuskarta. Jikinsa ya sake yin sanyi. Ya ce, Hafsa kin gani ko? Kullum ina kiyaye taɓa lafiyar jikinki, amma kin kasa fahimta. Har sai da kika ƙure ni. Tashi mu je in kai ki asibiti. Muryar tana ruwa ta ce, don Allah yaya ka yi haƙuri. Girgiza kansa ya cikin rauni da soyayya irin ta jini ya ce, ya wuce Hafsat, ba na son kukan. Ta shiga goge hawayenta. Umma ko jikinta ya sanyi a karo na farko. Da a tananta Sultan ya tsani kannansa, amma yanzu ta ga asalin ƙauna a ƙwayar idanunsa. Haka ta sako sosai daga irin fushin da ta yi. Idanunsa ya mayar kan Umma yana dubanta. Umma ki yi haƙuri, ya fi mun ɓata miki da nake yawan yi. Na fi buƙatar addu'a ki fiye da irin wannan fushin. Fushin ki masifa ce a gare ni. Umma ta girgiza kai,
na yafe maka sosai. Allah ya maka albarka, ya ƙara haɗa mun kawunan. Gaba ɗaya suka amsa da amin, sannan Hafsa ta fito suka shirya zuwa asibiti. A garin Kaduna, Mairo ta tsaf da ita, ta ƙara kyau da haske, dama rashin gyara ne duk ya canza ta. A yanzu ko ta zama 'yar gayu da ita, sai kamshi ko ta ina a cikin gidan. Shi kansa Abban ya samu nutsuwa sosai. Yau Hajiya Ladidi ta biyo ta unguwar, don haka zuciyarta take gaya mata tunda babu Hajiya Salma za ta iya zuwa da sunan duba Alhaji Lukman. Sai ta sake gyarawa tsaf, sannan ta doshi hanyar gidan. Nan ko bayan nan yana makaranta, gidan babu kowa daga ita sai Abba, don haka sai ta faɗi sallama. Abba ya dubu Mairo da ke matsa masa ƙafafu ya ce, Maryama, kamar buga ƙofar nan ake yi. Maza su ya shiga waye. Mairo ta miƙe ta nufi ƙofar. Adda ya bi ta da kallo. Tana matuƙar ƙoƙari wajen kyautata masa. Sai dai zuciyar Salmarsa halittacciya ce a zuciyarsa. Yana yi wa Salma sayar da ita kanta ba da san da ita ba. Sai dai zuciya tana son mai kyautata mata. Rashin kyautatawar Salma shi ya rage kashi ɗaya daga cikin manyan kasan da ke ransa. Mairo tana buɗe ƙofa aka hau kallon kallo. Hajiya Ladidi sai bala'in ruɗewa. Sai kallon Mairo take cike da mamaki da tsoro. Mairo da ta sani a da, a yanzu ba ita bace. Ta sauya fiye da tunanin mutum. Baki saki Hajiya Ladidi take dubanta. Jida ta gaishe ta da girmamawa, amma ko ba kamar take yi a baya ba. Ta saba sai ta durƙusa har ƙasa. Take gaida ta. Ba kamar yanzu ba, da ta ɗan rankwafa. Hajiya Ladidi bata amsa ba. Ta sa kai ta shiga tana sake dubanta. Abba yana ganin Hajiya Ladidi ya ji gabansa ya faɗi. Domin har yanzu tunani yake. Duran da Salma ta san wannan lamarin, bai sai tanda za a kwashe ba. Mairo kuwa shigewa ciki ta gaban ta yana faduwa da ƙarfi. Hajiya Ladidi ta sake bin hanyar da Mairo ta da kallo, tana jinjina kai. Dole akwai wani abu da ke faruwa wanda ake boyewa. Sama suka gaisa ta dube ta ce, amma na ga Mairo ta sauya sosai. Ko ta daina aiki a nan ne? Abba ya sha mur sosai. Ya ce, da ta daina aiki a nan, me za ki ganta tana yi kuma? Hajiya Ladidi ta saki yaƙe ta ce, haka ne kuma. Dama na zo in gaya maka abin da ya daɗe a zuciyata. Tunda Hajiya Salma ba dawowar yanzu ba, shine na ce, me zai hana mu yi aure, sai zumuncin mu ya ƙaru. Abba ya dube ta kawai, yana girgiza kai. Mata kenan, su babu ruwansu da abin da zai je ya dawo, babu ruwansu da matsalar ƴar uwarsu. In har su ɗin za su samu abin da suke so, ba su damu da matsalar wata ba. Kullum cewa ake, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, wanda ba haka yake ba. Zai fi amincewa da a ce ciwon ƴa mace na ɗa namiji ne, domin ɗa namiji a yanzu shi ne mace za ta gaya masa matsalar sai nemo mata mafita ba tare da ya bari wani ya ji ba. Saɓanin ƴa mace da kana gaya mata matsalar ka, za ta nuna a gabanka ta tausaya. Idan aka samu makira har ta fara kuka, kuna rabuwa za ta yi dariya, ta sanya katin 1000, ta fara kira tana gaya wa duniya dukkan abubuwan da ke faruwa. Zai fi kyau a ce mace da kama Allah ta rabu da duk wata ƙawa. Idan ma za ta yi ƙawar, sai wata za a haɗu a gaisa, a yi dariya a rabu. Haka ta ɓoye matsalar ta bayyana mata samunta. Duban ta ya sosai, ya gyara zama, ya ce, amma Hajiya Ladidi kin bani mamaki sosai. Bayin tunanin da irin aminta kurku a ce za ki zagayowa ki ce za ki auri mijin aminiyarki ba. Kada ki manta, akan farin ciki yarki ta bar gidana sai ta kwato mata yancinta da take tunanin sultan zai tawaye mata. Abin mamaki sai ga kin zagayo, ke baki da burin da ya wuce ki aure mata miji, ki kuntata mata. Hajiya Ladidi ta dubi Abba cikin kissa irin nasu na 'yan duniya ta ce, Alhaji ba haka bane. Na ga tuni Hajiya Salma ta fita batunka, tunda tana samun maza masu tsere mata kewa, tana harkokinta. Idan malamai ma da ita muka je, ta ce a mallake mata kai, abubuwanta sun kazanta. Bari ka ga gaskiya ta. Ta buɗe wayarta, ta buɗe masa saƙonnin masa ɗin da tabbas da lambar Hajiya Salma ce, wanda babu komai sai maganganun da suke nuna cewa tana alaƙa da wasu mazan. Sai da kuma ba lalle abin da ake nufi kenan ba. Idan aka yi la'akari da mutum yana iya yin wata magana a sauya masa. Haka kuma ko wata Hajiya Salma aka kawo masa tana tsirara tare da wani, ba zai taɓa yarda ba. Zai fi amincewa kansa. Kwamfuta ce ta haɗa wannan sharrin, ba dai Salmarsa ba. Salma ta tsani mazinaci fiye da irin tsanin da za ta yi wanda ta ga ya kashe rai. Me yasa a lokaci guda a danganta da zina? Murmushi ya san ne ce, na gode da wannan shaida da kika bani akan Salma, na kuma ji daɗi sosai. Ina duba yadda Hajiya Salma take aikin murmushi da alama murya take yi
oke. Yana duba yadda Hajiya Ladi take aikin murmushi da alamar muna take yi. Ta ci galaba, za ta tsinka igiyoyin aure. Farin ciki take yi, za a girgiza al'arshin Allah. Farin ciki take yi, za a aiwatar da abin da shaiɗa yake murna akai, Allah yake fushi akan aikata shi. Ya ce, Hajiya Ladidi, shaidun da kika kawo mun sun yi min kaɗan akan Hajiya Salma. Zai fi kyau ki bari sai idan tana cikin hotel sai kira wani inganta da idanuna. Kai wallahi a cikin hotel ɗin ma sai Salma ta riƙe ni ta ce min, Lukman ni ne Salma matarka, ni ce Salma matarka, uwar Sultan da Haidar da Hafsat. Ila idan naga hakan in amince cewa Salma fasika ce, ki faɗi wani abu akan ta ba zina ba. Ina cikin ɗaya daga cikin mazajen nan masu dogon tunani da nazari kafin ɗaukar mataki. Ina ɗaya daga cikin mazajen da suke amincewa iyalansu. Idan har Salma za ta iya aikata fasikanci, babu shakka ni ma zan kasance daga cikinsu. Ban su kasance fasiki ba. Na kasance mai kyakkyawar zuciya. Ba na da san zan zauna zaman aure da fasika. Ki bar ganin ɗana Sultan ya kasance da yarki. Ki yi tunanin halayyar ɗana iri ɗaya ne da halayyar ɗarki ko ɗaya. Babu ta inda Sultan ya zama mai irin wannan halayyar. Allah ya karanta auren su ne saboda ya nuna Salma ishara domin ta tsana masu aikata munanan laifuka a maimakon jawo su jiki da nuna musu abubuwan da suke aikatawa. Allah ya haramta hakan. Ki kanki kin sani a gaban ki Salma tana nuna kyama da irin abin da yake aikatawa. Ita haka take, ba ta iya ɓoye tsararta. Kin yi matuƙar ƙoƙari wurin zuwa gaban mijin uban 'ya'yanta ki aibata ta mummunan kalamai. Ba na da taɓa mance ki, kina iya tafiya. Jikin Hajiya Ladidi ya yi matuƙar sanyi. Bata ji daɗin irin wannan gwashalewar ba. Ita kanta ta sani Hajiya Salma mace ce mai tsananin gudun zina. Haka ta tsana mai aikata shi, amma kuma duk wanda ya gan tana ƙawance da Hajiya Ladidi dole ya kawo wani abu a cikin ransa. Ta suke ajiyar numfashi ta sake dubansa. Ba san wace yarda ce tsakaninka da matarka da ta guje ka ba. Koyarka ba ta ɗagawa saboda ta riga ta cire ka a cikin tsarin maza take so a da can baya. Kuma ni iya gaskiya ta nake gaya maka, matarka dai tana mu'amala da wasu mazan. Ransa ya so mu ɓaci da irin ɓatancin da Hajiya Ladi take yi wa Salma, don haka ya gida kansa cike da ɓacin rai. Na ji na gode, ina son ta hakan. Idan ita ce magajiyar karuwai, ni a wurina mai tsafta ce. Ba na ɗaya daga cikin sakarkarin mazajen da yake tunani, don Allah ki tashi ki bar min gida. Kuma da yake maganar ta mallake ni, idan da abin da ya fi mallaka, ina son ta yi min, ta ta mallake ni ɗin tuntuni. Hajiya Ladi ta miƙe tana yamutsa fuska. Sai da ta tabbatar ta yi nesa da gidan, kafin ta zaro wayar ta kira Hajiya Salma. Bata tsaya jin gaisuwar da Hajiya Salma take yi mata ba, ta ce, Ni tsaya mu, yanzu na dawo gidanki. Na zo wucewa, na ce bari in leƙa mu gaisa. Abin mamaki, sai na kama mijinki da mai aikin ki a cikin falo, suna aikata abin da ba zan iya furtawa ba. Yanzu haka na tafi na bar shi da kunya da kame. Duk da Hajiya Salma ta yi matuƙar razana da gigi cewa har bata san lokacin da ta furta, kan uba, wata mai ran, wai da wa kika kama ta, miji na Alhaji Lukman. Daga baya kuma ta bakin ta tsoke, kamar wacce aka yi wa ishara ta rufe bakinta, ta kuma dawo hayyacinta. Haka yasa a lokaci guda sai ta dukkan sauran natsuwar ta rage mata, ta haɗa su guri guda, sannan ta saki ajiyar zuciya, har ta koma tana jin haushin kanta. Amma dai Hajiya Ladidi, yadda kika ci nasarar jefa shaidan a zuciyata, Allah ya rama mu. Me yake faɗa ne? Abba Sultan, har abada babu wanda zai danganta Abba Sultan da abin da kika faɗa in gaskata shi. Ko da kuwa wata ta tsagunna ta haife shi, ta kira wani tana gaya mu maganar nan, ba zan amince ba, bare kuma ke da kika kore a iya makirci. Ta yaya ma zuciyar ta amince da ke? Yaushe ya fara aikata masha'a bayan shekarun da ya yi a Turai, inda ya da mata masu ji da kansu, ya kauce wa sharrin su, sai da ya dawo ƙasa ta Najeriya da girman sa zai aikata hakan, kuma a gun mai aiki na. Ki dai tana abin da kika gani yana aikatawa, abin da zuciyar ta sanar da ke. Hajiya Ladi ta hau rantsuwa tana yi tana sakewa, don haka Hajiya Salma ta fara jin zuciyar tana rawa. Ɗaya da ta bashi tana yi fizge abinta ta ƙarfin tsiya. Jin ta yi shiru ya sa Hajiya Ladi ci gaba da yi mata famfo har sai da jikinta ya kama rawa. Ta natse wayar tana jin wani irin kunci a ranta. Ji take har abada ba za ta iya zama da mazinaci ba, haka ko ranta za a zare
ba za ta iya rabuwa da soyayyar Alhaji Lukman ba da ta yi mata rassa ta haɗe da jinin jikinta. Ta rasa mai take ji a ranta a tsakanin tsanarsa da tausayinsa da kuma kishinsa da sonsa. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun haɗa cikin shiri na gaba daga ni na Saifullahi mai Naziyatu.